بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله زام تجاوب kashi na biyu na shirinmu wanda muka yi take hanyoyin samun albarka a rayuwa. A kashi na farko mun yi bayani akan cewa idan mutum yana son ya samu albarka a rayuwa to wajibi ne ya zama ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya zama yana jin tsoron Allah. Abu na biyu da yake sa mutum ya samu albarka a rayuwa shine biyayya ko kuma kyautata ma iyaye. Babu shakka haƙƙin iyaye babban haƙƙi ne wanda Allah maɗaukakin sarki a cikin alkur'ani mai girma ya yi bayani, ya ja kunnen ɗan adam cewa ya kyautata iyayensa, saboda a rayuwar mutum yana da haƙƙin da ya fi kowanne girma ya sauke a kansa, shine ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin da ya shafi 'yan uwansa wanda Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi a cikinsu, su ne wato mutane. To a cikin mutane wanda ya fi kowa girman haƙƙi na kyautatawa su ne iyaye. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin alkur'ani mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah maɗaukakin sarki yayi umarni cewa kar ka bauta wa wani sai shi kadai, su kuma iyayenka ka kyautata musu. A wani gurin Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ku bauta wa Allah maɗaukakin sarki, kar ku tarayya da shi da wani wajen bautarsa, sannan su kuma iyaye ku kyautata musu. A gurare da yawa cikin alkur'ani mai girma idan Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani akan haƙƙinsa na a bauta masa shi kaɗai, Allah maɗaukakin sarki yana haɗawa da haƙƙin iyaye. A wata ayar Allah maɗaukakin sarki ke cewa anishkur li wa liwalidayka, ka gode mun sannan kuma ka gode ma iyayenka. Babu shakka haƙƙin kula da haƙƙin iyaye yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suke sa mutum ya samu albarka a rayuwarsa. Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, duk wanda yake son Allah madaukakin sarki ya yalwata masa arzikinsa, wa an yunsa lahu fi athari, kuma Allah madaukakin sarki yi masa jinkiri a ajalinsa da aka rubuta masa, falyasil rahima, to lalle ne sadar da zumunta ta yan uwantaka ta tsakaninsa da yan uwansa. Sadar da zumunta wani bangare ne na kyautata ma iyaye. To babu shakka kyautata ma iyaye yana daga cikin abubuwan da suke janyo mutum ya samu rayuwa mai kyau, rayuwa mai tsawo, rayuwa mai albarka. Faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam wa an yunsa lahu fi athari, a jinkirta wa mutum a cikin ajalinsa, malamai suka ce yana iya zama da abubuwa guda biyu, ɗayan biyu. Ko dai Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa mutum tsawon rayuwarsa, da a rubuta masa cewa zai yi shekara 30, to amma saboda biyayya da kyautata ma iyaye da yake da sadar da zumunta tsakaninsa da 'yan uwansa, sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa sai ya shekara 50 ko ya shekara 60 ko ya haka. Ko kuma ta fuska ta biyu, saboda biyayya ga iyaye da mutum yake yi da kyautatawa 'yan uwansa na jini, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwar tasa. So da yawa mun ga da yawa daga cikin malamai da magabata da mutanen kirki, akwai mutumin da ya rayu shekaru ne 'yan kaɗan, amma Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwar tasa, ya bar abin da har Allah ya naɗe ƙasa ba za a daina amfana da shi, kuma yana samun lada, yana samun alkhairi, yana zuwan masa bayan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa ta ƙarewa. Wannan shine nau'i na albarka na biyu wanda Allah yake sa mutum idan ya kasance yana biyayya ga iyayensa. To ina ganin saboda yanayin lokaci, in Allah da sai in mun haɗu a shiri na gaba za mu yi magana akan abu na uku da yake janyo mutum albarka a rayuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.